akwai imam ahmad ya yi rawaito hadisi biyu, hadisi ɗaya ta hanyar thawr ibn yazid wanda ya karbo wajen yahya salih ibn yahya ibn al-miqdam ibn ma'di karib, ya ruwaito shi kuma an khalid ibn al-walid yake naha rasulullah sallallahu alaihi wa sallama an akli luhumi al-khayli wal bighali wal hamiri. To wannan hadisi gashi ya zo haka, manzo Allah ya hana a ci naman doki da kuma alfidiri da kuma jaki. A wata riwaya kuwa shi salih har wa yau binnan suleiman ibn sulaim shi ya karbo a wurin shi salih shi wanda muka salih ibn yahya ibn al-miqdam bin ma'di ibn karib yace mun fita yaƙi tare da khalid ibn al-walid har wa yau. Jama'a na waɗanda suke tare da ni mayaka karimul lahma, wato sun sha'awar samun abin nan nama, sai suka ga wata ramaka tare da ni wata wato doki kibabba, suka ce min muna so fa mu ci nama. yace nace so ta ku dauki wannan, suka dauka suka je suka daure ta, suna so su yanka ta. nace a'a jama'a ku dakata ku bari in tambayi Khalid ibn Walid tunda yake cikin mu dukkan mu tabi'ai ne, shine sahabi, bari mu je mu tambaye shi ko yana da wani ilimi game da wannan. sai na je wurin Khalid ibn Walid na tambaye shi, nace masa ya Khalid, gashi mutane mu sun nemi nama na ba su wannan doki su je su yanka su ci. sai mutane yace masa mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakin Khaybar. da muka je can Khaybar fa asra an-nasu fi hadair yahud, mutane sun yi gaggawa sun fada a cikin kananan gonaki na bayan gida da ake yi, gonaki na mutane irin shuke-shuke da ake yi bayan gida, suka fada suna ta kakkarya abubuwan mutane suna ci. shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, in ji Khalid ya ce mini ka yi kira cikin mutane. fanadaitu as-salata jami'a wala yadkhulu al-jannata illa muslim. ala to mutane duk sun taru, sai manzo Allah ya ce musu ala la yahillu amwalul mu'ahadina illa bihaqqiha wa haramun alaykum لحوم الأتن الأهلية وخيلها وبغالها وكل ذي ناب من السباع وكل ذي مخلب من الطير. yace musu wannan, wato baya tara su yace musu dukiyar ma'abota alkawari, wato yahudawa waɗanda muke zaune da su a ƙasa ɗaya a ƙarƙashin yarjejeniya na zumunci tsakaninmu da su, baya halatta a taɓa dukiyarsu sai da yardansu. saboda haka faɗuwa a cikin gonakinsu kuna ta ɗiba abinsu ba halal ba ne. kuma ku sani Allah Ubangiji ya haramta muku jaki na gida, ba jakin jeji ba ne, jaki irin na gida Allah ya haramta muku shi. hakanan kuma Allah ya haramta muku dawakai da alfidrai su ma an haramta muku. haka kuma an haramta muku duk wani wata dabba mai fore mai ake cewa hira. watakila hausawa suna da kalmomi da yawa, to hira mun dauka, ina fata dai kun gane abin da yake nufi. A haure ana faɗa irin na mutum kenan, amma na dabba shadda yake hira, tunda hausawa suna nan sun shiru, da wannan alamar cewa ya dace kenan. To duk wata dabba mai hira to Allah haramta ta muku, Allah haramta ita da gare ku. hakanan kuma duk wani tsuntsu mai farce wanda yana kashe dabbobi ƙanana da farshensa, to su ma dukansu haramtattu ne gare ku. To kun ga in an bi wannan riwaya, ashe abinda Abdullahi bin Abbas ya faɗa na cewa alkhaila
wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Wannan tunda Allah ya ambaci dabbobin ni'ima, ya faɗi amfanin su, ya ambaci wa'annan dabbobi kuma ya faɗi irin amfanin da za mu yi da gare su litarkabuha, ku hau don ya halittar muku wa'annan saboda ku hau su, sannan kuma saboda ku yi ado da su, ko ba haka ba? To anan ka gani wa'annan hadisai na Khalid ibn Walid sun zo daidai akan wannan. Sai kuma hadisi wanda yake akasin wannan shine hadis Jabir. Hadis Jabir ko yana nan cikin Bukhari da Muslim, yana cewa zabahna fi ghazwati Khaybar zabahna al-khayla wal bighala wal hamira فنهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البغال والحمير وأذن لنا في الخيل. wannan ya nuna wato mun yanka dabbobi lokacin da muka je yakin Khaibar, bayan yunwa ta buge mu sai muka yanka wayannan dabbobi, wato dawakai da alfijirai da jakuna da mun yanka su muna so mu ci. Sai manzon Allah ya zo ya ce a'a, banda wato za ku ci abin da kun yanka, banda dai jaki da alfidiri. Jaki da alfidiri haramtattu ne, amma doki kuna iya cin sa. Sayyidatuna Asma binti Abi Bakar Siddiq a cikin hadisin sa a cikin Muslim tana cewa zabahna ala aw naharna, wata riwaya zabahna wata riwaya naharna ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam farasan fa akalnahu wa nahnu bil madina. Mun yanka jaki, mun yanka doki a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, muna cikin Madina kuma muka ci a zamanin manzon Allah. Bata ce manzon Allah ya gani ya tabbatar ba, ya gani bai hana ba, ko mene, bata faɗi wannan ba. Take dai a zamanin shi. Kuma shin manzon Allah yana cikin gari ko kuma manzon Allah yana tahiya ne? Oho, ita dai ta tabbatar cewa sun yanka wannan dabba kuma suka ci. To a nan abin lura, ita Asma'u bintu Abubakar ita ce yar sayyidatuna Aisha ummul mu'minin. Da wuya su yanka irin wannan doki a gidansu su cinye, Aisha bata ji ba. In kuma abun haramun ne dole za ta hana su. To malamai masu fiqh kuma suka zo kan wannan sun rabu. Kaga can hadisin Khalid ibn Walid ya haramta doki, ya haramta alfidri, ya haramta jaki. Nan hadisin Jabir da Asma'u hadisansu kuma sun halatta doki. Saboda haka malamai na fiqh sun rabu kashi biyu. Imam Abu Hanifa da Imamuna Malik sun ce doki haramun ne. Ash-Shafi'i da Imam Ahmad sun ce doki halal ne. Amma kaga saboda dai wato ita fitra, wato ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam a kanta, wani lokaci ta rinjaye shi. Yau a zaman mu na yau akwai shafi'iyya, akwai hanabila, amma duka ba sa cin doki. Ba su ke haram ba, amma ba sa ci. Tunda muna zuwa Makka, ko kun taba naman doki ana sayarwa? Babu, ana sayar da naman shanu da sauransu. To saboda haka muna ce duk da kasancewar doki ba haramun ba ne, amma dai ba a cinta saboda dai ɗabi'ar mutane ba ta gudana akan cinta ba. Urfi bai gudana akan ana cin doki ba. Saboda haka wanda ya halatta doki ya ce zai ci, to inda ya rasa nama ya ce abunsa. Kun ji ko? Akwai wasu lokuta kaga wani lokaci shaidan idan bai sami abin da zai raba kan al'umma da shi ba, sai kawo irin wannan, ce ai wannan sunna ne, ya kamata tun da aka ci doki. Ai ba taba cewa manzon Allah ya ci doki ba, ba wanda ya ce manzon Allah ya ci doki a duk tsawon tarihinsa, bai ci ba. Kuma ba wanda zai iya cewa wato manzon Allah ya ga wani yana cin doki bai hana ba, sai dai a hadisin nan na sayyidina Jabir bin Abdullahi wanda muka ambata a yanzu. A takaice dai Shafi'i yana cewa halal ne naman doki, Ahmad bin Hanbal yana cewa halal ne naman doki. Wannan bayana nufin a Malikiya ba ma samun waɗanda suna ce a'a ba, a'a. Ai Imam Malik wani lokaci ya yanke hukunci cewa